danna tafkirai sannan ka danna ƙararrawar sanarwa yanda za a sanar da kai duk lokacin da muka dora sabon shiri. Lokacin da boka mazafar da sarki da faru suka ji wannan batu na gimbiya da hila sai suka dubi juna suka yi shiru har isuwa tsawon inda kinku suka rasa abin da za su ce. Daga can ne sai boka mazafar ya dago kai ya duba gimbiya da hila ya ce, "Ki ba mu zuwa gobe mu shawara." A jin hakan sai Rahila ta yi murmushi sannan ta juya za ta fita har ta je bakin kofar tantin sai ta juyo ta dubi sarki da faru ta ce, "Kada ka kuskura ka ba da labari na ga sauran abokan tafiyar mu domin ba na son su san ko ni wace ce ko kuma suka zahirin kyawuna da surata." Har sai mun isa kogon Darul Ikisina. Tana gan fadan haka ne sai ta fice daga cikin tantin ta bar boka muzaffar da sarki na faru a cikin wani irin yanayi na tsananin damuwa tamkar ruwa ya ci su. Kashagari da sassafe su duka suka tashi suka kimtsa. Jarumai biyar suka gyara makaman su na yaki kowa yi damara. Sannan boka muzaffar ya dube su ɗaya bayan ɗaya ce, "A cikin ku waye zai wuce gaba ya yi mana jagora a cikin wannan daji da zamu shiga?" Da jin wannan tambaya sai kowa yi shiru aka rasa wanda zai yarda ya wuce kan gaba. Ko daga nan hakan ne sai sarki Lafar ya dubu boka muzaffar ya ce, "Ya kai wannan babban boka, kai sani cewa ai kai ne ka fi cancanta da kai mana jagora tunda kai ne ubin wannan tafiya tunda ka bi kowa sanin hanya." Boka muzaffar ya ce, "Gaskiya ne abin da ka faɗa, amma ni kaina ina shakkar abubuwan da ke kan hanya, don haka ba zan iya wucewa gaba ba face na samu wanda zai taya ni yin jagora domin na samu ƙwarin gwiwa." Caraf sai gimbiya Rahila ta ce, "Ni zan taya ka jin jagora." Nan ta ga gimbiya Rahila ta wuce kan gaba ta tsaya kusa da boka muzaffar, al'amuran da ya bayo sarki Haiman mamaki kenan. Zarina ta dubi muzaffar ta ce, "Washin ita wancan budurwar da ta yi gangancin wuce kan gaba wace ce ita? Me yasa tun da aka fara wannan tafiya take ɓoye fuskarta da cikinta? Washin ma menene amfaninta a cikin wannan tafiya?" Boka muzaffar ya dubi Zarina ya ce, "Ya ke Zarina, ai bai kamata ki tambayi kaza hanyar rafi ba, agwagwa za ki tambaya ki sha labari. Babu wanda zai iya amsa miki wannan tambayoyi naki face ita kanta." Kafin wani daga cikin abokan tafiya ya ƙara cewar wani abu sai boka muzaffar ya ce, "Ina son wanda duk ya san cewa ran shi ba jarumi ba ne ya tsaya a tsakiya, ko kuma jarumai ku rabu gida biyu, kaso ɗaya su tsaya a baya, ɗaya kason kuma su tsaya a gaba." Ba tare da wata gardama ba kuwa aka yi hakan. Ya zama cewa Lumaira, masanin mahaifiyar Imran sarkin Farisa da sarauki Shaharan suka tsaya a tsakiya. Sarauki Haiman da jaruma Shadira suka tsaya a gaban su Lumaira. Jarumi Imran da gimbiya Zarina kuwa suka tsaya a can baya. Faruwar hakan ke da wuya ne sai boka muzaffar da gimbiya Rahila suka wuce kan gaba suka nufi cikin daji. Bisa mamaki sai boka muzaffar ya ga sarki da faru na biye da su. Al'amarin da ya mutakar bashi mamaki kenan ya jiyo ya dube shi ya ce, "Ya kai abokina, shin ka manta ne cewa yanzu kai ba sadauki ba ne?" A jin wannan tambaya sai la faru ya yi murmushi ya ce, "Ban manta ba, kawai da ya gani na yi a duk inda na tsaya, walau gaba ko tsakiya ko baya. Ban isa na guje wa ƙaddarata ba. Fata na kawai shine mu samu nasarar abin da muka fito nema." Kafin Lafar ya gama rufe bakinsa sai suka ga sun shigo cikin wani irin mugun daji mai matakar kwarkini da ban tsoro. Wasu irin dogayen bishiyoyi ne a cikin dajin masu ƙahonni. A cikin ƙahonnin ƙwarangwal ɗin kawunan bil'adama ne waɗanda da ka gansu ka san sun dade a sakale tsawon shekara domin har rana ta lulluɓe wasansu. Kuma gaba ɗaya ƙwarangwalolin na bil'adama ne birjik ba adadi. Ta kansu suka duka wucewa da zarar an taka su sai da kaje suna kakkarewa da rugujewa. Ganin waɗannan ƙwarangwaloli ne ya sa su mansuna suka firgice ainu jikinsa ya kama girma, inda za su ji wani motsi da nan take za su saki fitsari ko kuma su rintuma da gudu. Wani abin mamaki shi ne Lumaira ta kasance makauniya ba ta firgita ba kamar yadda sauran suka firgita. Kawai sai ta ci gaba da dogara sandarta tana laliban hanya kuma tana amfani da sautin takun sawun waɗanda ke gabanta. Sai da saboka muzaffar suka yi tafiyar sa'a ɗaya da rabi cif a cikin wannan daji mai ban tsoro. Ba su haɗu da komai ba kuma ba su ji motsin komai ba ko da kokokan tsuntsu ne. Kwatsam suna cikin tafiyar sai suka ga wani abu kamar hayaƙi baƙin ƙirin ya cika sararin samaniya tamkar hadari ne ya haɗu. Cikin razani kowa ya tsaya cak. Jaruman suka ɗaga makamansa sama suka tsaya suna jiran abin da zai biyo baya. Kawai sai suka ga wannan baƙin hayaƙi ya rikide zuwa siffofin waɗansu baƙaƙen aljanu ababen firgitarwa. Suka daga saukowa ƙasa daga sararin samaniya a jinnuna da kawuna irin na gwaggon barai muna na ba kyan gani. Gaggar cikinsu kowa na siffar batoyi ne suna da ƙafafu da hannaye guda shida-shida. A jikin kowane hannu da ƙafa
akwai yatsu 40 kuma kowane dan yatsa na dauke da katon farce mai kaifi da tsini tamkar adda sabuwar washi wanda zai suka karata da faratan nasu sai dai kaga dutsen nan ya rufe gida biyu wanda sama sanu da suka yi araba da waɗannan aljanu sai duk suka yanke jiki suka fada ƙasa sun mamu saboda tsananin firkicewa lumara ce kadai ya rage a tsaye ita ma saboda ba ta gani amma inda za ta ga waɗannan aljanu da babu abin da zai hana ta fusumewa saroki Haiman jaruman Imran jaruma shaida da gimbiya zarine da boka muzaffar kuwa sai suka dubi junansu cikin hadin baki suka kwarara oban ihu sannan suka doka zuwa cikin aljanun suka hausa da sarar suka amma sai suka ji kamar dutse suke sara domin cikin aljanun ko kwarzanewa baya yi duk sa'an da makaman Haiman suka hadu da jikin aljanun sai dai kaga tantsin wuta ya tashi al'amarin da ya dogunza hankalin sa kenan musamman ma da suka fara amfani da karfin sihiri saboda shi ma ya kiye tasiri akan aljanun a daidai wannan lokaci ne aljanun suka fara mai da martani suna kai wa jaruman nan sara da faratin hannunsu domin su naka sasu kuma suna kai musu suka a fuska don su lalata musu idanu haka kuma suka rika shawagi akan mata suna son su sure su su yi sama da su wanda sabo kama zafara suka gane nufin aljanun sai suka sa matan a tsakiya aka ci gaba da azafaffen yaki a haka ya zama na cewa sabo kama zafar sun kasa tarwa aljanun su ma aljanun sun kasa illata su ba dai ma su samu damar sura mata ana cikin wannan gumurzu ne wasu daga cikin aljanun wasu naci suka samu nasarar sarin boka muzaffar da gimbiya zarina a hannu nan take suka kwala iho suka zube kasa a lokacin da jiri ya ɗebe su suna masu ihun suka zube kasa a galabace koda ganin hakan sai wasu aljanun suka yin kurun za su yanye mai su da musu daddatsa su koda gimbiya rahila ta fahimci abin da aljanun ke shirin yi sai ta daka tsalle sama ta tarwatsa su da karfin sarin takobinta ta daga daga gadan su a cikin bajinta na ban al'adabi domin a sama ta da kankatan tanwa da shawagi kamar tsuntsuwa ta addaba aljanun gaba ki ɗayansu kuma ta hana ɗayansu ya cuta da su boka muzaffar da ke kwanci a ƙas ko daga nan wannan gagarumin bajinta da rahila take yi sai su sarauki Haimana suka cika da mamaki kuma suka samu ƙwarin gwiwa suka ƙara zage dantsi aka ci gaba da bakin gumurzu mai ban tsoro ana cikin haka ne sarauki Sharan ya dawo cikin hayyacinsa ya lura da cewa idan fa har aka ci gaba da wannan yaki a waje ɗaya kuma zafarin za su gaji idan ko suka gaji sai aljanun nan sun samu nasara a kansu ko dai gama ayyana hakan ne sai ya yunkura cikin tsananin zafin nama ya suri yaron mutunar ya koya shi a bayansa ya daure shi tamam sannan ya falfala da azaffaffen gudunan nasa ai kuwa sai wasu daga cikin aljanun nan suka bi shi aka kasa tsere nan fa aljanun nan suka ga abin al'adabi irin wanda ba su taba gani irinsa ba domin sun ga bil adama wanda ya fi aljanun gudu irin gurin da shaharin yake yi ya fita wuladuwa mai wutsiya duk da cewa kuwa yana goye da yaro musunar a bayansa aljannan suka ƙara kaimi kuma suka dage da gudu iya ƙarfinsu amma sai suka kasa kamo sarki Sharan saboda datan da ya ba su ba karama bace suna je suna gani ya fita daga cikin yankin su ya isa iyakar dadin na gabansa bisa mamaki sai sarki Sharan ya ga aljannan sun koma da baya sun dine biyo shi nan take ya gane cewa aljannan ba su da ikon shiga inda ba mahallinsu ba a daidai wannan lokaci ne ya je musunurin ya motsa a bayansa alamar cewa ya farfado daga dogon suman da yi cikin saure Sharan ya kwanta musunur daga bayansa ya aje shi a ƙasa ya durƙusa ya ce ya kai musunur ka zauna a nan kada ka kuskura ka matsa ka bako baya zan tafi yanzu na tuna dauko yar uwarka Shadira na kawo tunan wadanka da yake musunur baya magana sai daga kai yana mai nuni ga Sharan cewa lalle zai kiyaye bisa umarnin da ya bashi wanda ganin hakan sai Sharan ya juya da sauri ya sake falfalawa da irin wannan azabaffen gudu nasa ya koma can inda ya bar sauran abokan tafiya wato inda ake fafata kazamin yaki tun daga nesa miyagun aljanun suka hanu gosa dauki Sharan ya dawo a cikin azabaffen gudun sa ai kuwa sai da yawan su suka duka zuwa gare shi da nufin sa ya kalkala shi ho nan fa Sharan ya zama sarkin zille ya riga zille musu kuma yana mai ci gaba da gudu wani lokacin ma saboda karfin gudun nasa har tashi sama yake yi kamar tsuntsu yana dara akan bishoyin ya hau wannan ya koma wancan kamar dan buri sai ta kai cewa aljanun suna karo da junan su a kokarin su cafke shi suna faduwa ƙasa a galabace a haka da Sharan ya dawo inda ake gumurzun yaki yana zuwa ya suke har yanzu boka muzaffar da gimbiya zarina na kwanci a ƙasan kasa tashi da kamar kun sarin da aljanun suka yi musu ita kuwa gimbiya rahila tana ta faman tarwatsa aljanun ko alamar gajiya ba ka tare da ita kuma ta hana aljanun zuwa kusa da su muzaffar da zarina sauran dakarun kuwa sarauki Haiman sun ma duk an sassare sai sun baje a ƙasa a cikin mawuyacin hali kamar ba za su rayu ba wato dai gimbiya rahila ce kadai a tsaye tana ci gaba da fafatawa da aljanun al'amuran da ya mata karin baiwa Sharan mamaki kenan ya ce a ransa yaya aka yi wannan budurwa ta fa kowa jaramtaka a cikin mu da dai Sharan ya kasa baiwa kansa amsa wannan tambaya
sai ruga da gudu inda jarin ma Shadira ke kwance a kasma kashin jinna zuba a cinyarta sakamakon sarin da ajinin suka yi mata. Kawai sai sunkuya ya dauke ta ya saba ta aka fadar sai sake rintamawa da azabbaban gudun nasa kamar bayyana wurkiya. Kawai sai Rahila ta bishi da kallon cikin tsananin mamaki. Kora ta ga ya bace mata cikin abin da bai wuce daƙiƙa biyu ba sai ta yi ajiyar zuciya ta ce a ran hakika akwai mutane masu baiwa iri-iri a duniya anya ko sadauke shaharan mutum ne a wannan gudun da yake yi ko aljani ma ba zai iya yin shi ba haka dai shaharan ya ci gaba da dauko abokan tafiyarsa daya bayan daya yana kai su can karshen iyakar dajin har ya gama dauko su gaba ki daya ya rage saura gimbiya Rahila kuma har a sannan tana fafatawa da aljanin bata kaci ba ko bata samu nasara kashe koda daya daga cikin su ba kuma kuma aljanin aka rasa wanda zai iya cutar da ita daga cikin su duk kula cewa sun yanyame ta kamar an ajiye ƙira guda a tsakiyar garken maguna amma sai ga gimbiya Rahila ta tarwatsa su suna rikidowa kasa tana cikin gumarzin ne sai dauke sharin ya dawo daga kai mutun na ƙarshe domin ita mai dauke ta nan fa ya kasa daukar ta da wannan karin aljanin sun fasata sun hada karfin su gabaki daya suna kokarin hallaka ta shi ma sharin din sai ya tsinci kansa a cikin bala'i domin ba iya zalle musu sosai a lokacin da suke kawo masa sara da sauka ana cikin haka ne wanda ga cikin aljanin ya himmata sharin ya dankara masa sara a gadan baya take wadan ya dare jini ya tsartuwa sharin ya kwara da kobar iho sannan ya kibe kasa zumame kwaragin biyar Rahila daga abin da ya faru ga sharin wanda yazo da mun ya cece rayuwarta sai ta fasata ainu ta ce gaba da ragargazin aljanin tana sarar su da nushin su da bugun su da dukkan iyakar finta aiko wannan karan duk wanda ta nusa ko sara sai ka ji karar karyewar kashin jikinsa nan take yake faduwa kasa a galabace ya kasa tashi kola ganin ta fara samun wannan nasara sai ta kada zaki dantse tana mai ci gaba da ragargazar su cikin bakin zafin nama wani lokacin idan ta kai naushi sai kaga ta samu aljanu 50 a lokaci guda saboda karfin dukan sai sun yi baya da kulu tamkar an janye su da kogiya sannan su fadi a jikin duwatsu ko bishiyoyi ko kuma dutse su fado kasa kariyayyu tunda waɗannan aljanu suka wanzu a cikin wannan daji sama da shekaru 2000 baya ba su taba haduwa da shu'umin bil'adama wanda ya taba samun lakonsa ba sai gimbiya Rahila kafin cika rabin sa'a Rahila ta bazar da sama da kaso 2 cikin kaso 3 aljanu wanda aljanin sai ga kore bariyo kuma suka tabbatar da cewa in dai aka ci gaba da wannan gumurzu gaba ɗayan su sai sun zama na kasasu sai kawai suka warwatsa sai suka bazama cikin daji suka rika neman maboya kafin kace kobo babu kowa a gaban Rahila face aljanin da ke zuba a kasa na kasasu wanda ganin haka sai Rahila ta sunkuya ta dauke sadauke shaharan ta taba shi akan kafadar ta na tafi da shi zuwa karshen dajin inda shaharan ya kai su jarin mai hajjara ya aje saboka mazafar na kwankwance suna cinye raunukan cikin su sai kawai saka hannun gimbiya Rahila ta tunkaro inda suke dauke da sauran kishaharan akan kafadar ta tana tafiyar kasaita tamkar buhun yayi ta dauko daga cikin juriya dukkanin su suka miƙe zaune suka kora mata idanu cikin tsananin mamaki har ta iso gare su tana ajin shaharan aka sai jarin mashi Hadira ta yi sauri ta zo kansa ta fara sa masa magani akan raunin nasa nan take jin da ke zuba a bayan nasa ya daina zuba dama tun kafin Rahila ta zo da shaharan duk masu rauni an yi musu magani sun dawo cikin hayyacin su bani kaman daƙiƙa 160 sai shaharan ya farfado yana bude ido sai ya bude baki ya ce ina da baki na yake cikin fushi Rahila ta dubi sai ta ce yanzu kai baka damu da rayuwarka ba dokin ka ne a ranka shaharan ya ce ai da na rasa doki na gwamna na rasa rayuwata tun da saboda shi na sayar da rayuwata na duhu wannan daji rabakin shaharan ke da wuya ne sai ga aljanin marhaba zairu a sama dauki da dokin shaharan cikin tsananin farin ciki sai dauki shaharan ya miƙe tsaye yana kallon dokin nasa aljanin marhaba zairu suna sauka a kasa sai sharan ya duka gare shi ya dunguma dokin nasa yana shafa wuyan cikin tsananin murna a sannan ne boka muzaffar ya duba aljanin marhaba zairu sai daka masa tsawai ce ina ka tafi ne tunda muka fara gumurzu da wadancan miyagun aljanu ban ganka ba marhaba zairu sai ya rasa cikin biyayya ya ce ya shugabana kai sani cewa idan na fuskanci wadannan miyagun aljanu zai kan fara daya za su yi mini na halaka bisa wannan dalili ne na shiga cikin kogon wata bishiya na sati da ita ina kallon duk abin da yake faruwa tsakanin ku da aljanu har sai da naga jarin manja da mai boyayyar ba sadauki ta da karkace su ta dauki sadauki sharan ta da bada shi sannan na fito daga cikin kogon bishiyar sannan na dauko dokin sharan da da shi na cikin wannan batu ne sai boka muzaffar ya ajiyar zuciya nan take ya ji yayi nadama bisa yi masa jagora a cikin wannan tafiya da mutum a yanzu zuciyarsa ta kare ya fuskanci cewa abu ne mawuya ce ga baki ɗayansa su tsira da rayuwarsa tunda gashi dai tun kafin ma a shiga cikin miyakun tazuzzuka guda biyar duk sai rena da ramtakar su da karfin sihirin su kuma wacce ba taba zaton za ta iya wani abin kirki ba sai gashi ita ce ta fi kowa da ramtaka kuma in ba rinda taimakon ta ba da taimakon sarauki sharan da sai kowa ya halaka boka muzaffar ya kira gimbiya Rahila suka koma gefe daya suna tattaunawa inda dubi da ya ce yake jarumar jarumai kuma sarauniyar kyawawa
yaya aka yi ka samu irin wannan gagarar majaramtakar haka da karfin damtse alhali a zahiri babu alamar sa daukantaka a tare da ke wajen wannan tambaya ne sai Rahila ta yi murmushi tace idan zamu kwana uku ina baka labarin yanda aka yi na samu sa daukantaka lokaci ba zai ishe mu ba har na gama baka nan gaba idan muna raye kuma idan dama ta samu zan baka labarin yanzu dai sai ku tashi mu ci gaba da wannan tafiya domin mu da suke rukuni na biyu da na uku da waɗannan miyakun addinin mu kama da su sannan mu shige manyan dazuzzuka guda biyar din waɗanda daga su sai ku kwanta da kisina sanda Rahila ta zauna a zancanta sai boka Muzaffar ya dubi ta cikin tsananin damuwa yace ka ba yake jara marjarumai ba kya ganin halin da muke ciki gabaki ɗaya mu babu wanda ba shi da rauni a cikin sa face waɗanda tsotsai biyar zalunsu ba ke kadai ce ma mai cikakken lafiya a cikin jaruman wannan tafiya ai dalo ne mu zauna a nan mun yi jinyar jukunan mu kodan tsawon kwana biyu ne kawai lokacin da boka Muzaffar ya zauna a jawabin sa sai sarki da fara dake dab da shi ya ji hankalin sa yayi mutakar da wanzama yace kamar ya fashe da koka cikin tsananin damuwa ya dubi Muzaffar yace ya kai babban boka shin ka manta ne cewa ka ce dole ne na aure gimbiya Ramnata Simon a cikin kwanakin da ba za su haura 60 ba idan kowa har muna bata lokaci a cikin wannan tafiya gabaki daya shirin mu zai warkace kowa da haka ne sai boka Muzaffar ya daka walafar tsawa yace ya kai wannan sarki kai sai ne cewa na halin da muke ciki yanzu ba mu tunanin yanda burin mu zai cika sai rai mu tunanin yanda zamu tsira da rayuwar mu sarki da fara ya dubi boka Muzaffar a fusace yace wace irin magana kake yi haka ai rai ba a bakin komai yake ba muddin dai abu biyan bukata boka Muzaffar ya sake fusata ya daka walafar tsawa a karo na biyu yace idan kai baka damu da rayuwarka ba mu mun damu da tamu saboda haka idan zaka iya tafiya sai ka kama hanya ka tafi kai kadai na fuskanci cewar kamanta cewar idan buri ya cika babu rai ba shi da wani amfani ko da gama fadin hakan sai boka Muzaffar ya koma gefe daya kishin gide yana mai duban raunin jikin sa sheko sarki da faru sai ya matsa dab da gimbiya Rahila ya tsaya ya dube ta yace yake jarumar jarume me zai hana ki zo mu cika bar tafiyar nan mu birak na fuskanci cewar kai kadai ma zaki iya maganin dukkanin musibin da ke kan hanya ta jin wannan batu ne sai Rahila ta dubi sarki da faru cikin fushi tace in dai haka kake tunani to ka yaudar da kanka ina mai tabbatar maka da cewa idan maka kuskura maka shiga cikin waɗannan dazuzzuka guda biyar babu waɗancan jaruman mun halaka domin kuwa kowane daji akwai jaruman da zai iya ceto rayuwarmu da irin tasa baiwar sa daukantaka na faɗin hakan ke da wuya ne sai Rahila ta je ta zauna gefe ɗaya nisa da kowa sannan ta kwanta domin ta huce gajiyar da ke cikin ta wannan shine abin da ya faru ga sarki da faru bayan sun tattaro abokan tafiyar su sun nufi kogon Darul Ikisina a dakace mu Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha na El Ibrahim Production TV muna mai kadin godiya a gare ku masu sauraron mu da kuka saba ya kodi wai kamar kullun wannan channel namu ne sunan El Ibrahim Production TV za ta ci gaba da kawo muku manyan labaru da suka shafi na yaƙi-yaƙi hadin da musayya ga mai sauraron wannan channel namu mai albarka idan farkon shigowar ka ne akwai inda aka sa alamar subscribe muna da buƙatar ka taba shi sannan ka taba alamar sanarwa muna da buƙatar likin ku a kowanne bidiyo hadi da comment hadi da share ki zuwa kowanne gurbin da musu amfana wannan channel namu ne sunan El Ibrahim Production TV ba ta tsaya a nan ba za ta ci gaba da kawo muku abubuwa da suka shafi technology da suka shafi na waya Android na zamani ku dai ku ci gaba da kasancewar a kodayaushe kada ku manta da alamar subscribe hadi da taba alamar karawa wanda shine zai baka dama sanar da kai duk lokacin da muka dora sabon shiri mun gode ku ci gaba da kasancewa tare da mu a can birnin Koba kuwa ranar da kwanaki 40 suka cika tunda da godukun safiya aka hana ko rundunar mayakan sarki na rufa sandar babu saboda yawan rundunar idan mutun ya hango su daga nesa sai ya zaton cewa sun tokar da sararin samaniya saboda ba za a iya hango karshen su ba karar kofatan da wakan su da raƙuman su kuwa ya cika dudun kunni har ya haddasa karamar girgizan kasa ya zama na cewa gaba ɗaya gidajen birnin Koba sun kama girgiza kamar za su rukuje a lokacin da wannan al'amari ke faruwa shelle suna cikin bangaren ta tare da danta shedar zana tana koya masa yadda ake fadar takobi wadadin sukurar da wakan abokan gaba sun darfafa birnin sai ta yi sauri ta shiga cikin ɗakin ta tare tufafin da ke cikin ta ta sanya fararen sulke sannan ta sanya waɗansu siraran takofa guda biyu kogunta hagu da dama kuma ta sanya hular karfe a kanta kuma ta sanya dogon takalmin fata iya gwiwa haƙiƙa shigar da shelle ta yi ba karamin kyau yayi mata ba kuma yayi mata kurjini ainihi da fita wata daga cikin ɗakin sai ta ɗauki ɗanta shaddar ta koya shi a bayan ta ɗaure shi ta mu a bayan nata kawai sai ta shaddar ya ce da ita yake ummata ya zaki tafi da ni yake ban ɗauki takobi ba ko da din hakan sai shallis ta yi murmushi ta ce kada ka damu ya kai ɗana lokacin fara yakin ka bai yi ba amma ina son ka ga yanda nake nawa yakin ne domin kai maka goya tana gama faɗin hakan ta fita da sauri ta nufi bangaren sarki na faru kai tsaye ga da ka duwa tsaye a cikin bangaren sarki na faru
amma babu wanda ya kashe Lasu da danta har ta shiga cikin turakan Lahore. Da shigar ta cikin turakan sai ta yi alaba da sarki Lafar a tsaye yana shirin fita yaki har ya kama damara ya sauke ta kurmi. Al'amarin da ya mata karfafa wa Shalis mamaki kenan. Ko da Lafar ya kashe Lasu ilimi a gabanta sai ya ja da baya a tsorace Dubait ya ce menene ya kawo ki wajena tare da danki. Dan wannan tambaya ne shi Shalis ta yi murmushi sannan ta ce na fito ne domin na taya ku yaki domin idan aka rusa daular ka aka kawar da kai an cuce ni ba zan samu damar daukar fansa a kanka ba. Saboda haka ne dole ne na bayar da gudunmawa ta a wannan yaki domin kare wannan birni. Shalis ta saki duban Lafar cikin mamaki ta ce yanzu kai saboda me kake shirin fita yaki alhali kasancewar na cire maka dukkanin karfin damtsanka tun daga ranar da ka sadu da ni. Lafar ya murmushi ya ce ai abin kunya ne a gare ni a matsayina na sarki a ce yau gashi an zo yaki kasata na ya ban fito ba. Ai gwara ma na fito ko da ko za a yi mun kwabɗe ne na mutu. Sa'an da Shalis ta ji wannan batu ne sai ta bushe da dariya sannan ta ce ai in dai abin kunya ne ka kamu da cikin har abada. Sai nan gaba ma idan ɗana Shaidal ya girma ya zama kawartaccen sarwakin da babu kamar sa sannan ne za ka wulakanta. Mucincin kai zai bai kimar ka da tarwatsi dukkanin dukiyar ka ta sarfanta. Sannan a ƙarshe ka rasa mulkin ka da rayuwarka bayan ɗana ya yi maka kisan gilla irin wanda ka yi wa kakannina da iyayena. Lokacin da Shalis ta zo nan a zancenta sai kawai ta ji sarki Lafaru ya ta karkare ya bushe da mahaukaciyar dariya sannan ya ce ni ko zan ga yadda ɗan cikina zai zama abokin gaba ta har ya kashe ni. Da jin haka sai Shaddad da ke goye a bayan Shalis ya leko da kansa ya dubi Lafar ya ce ya kai abana tabbas za ka yanda zan wulakanta ka a duniya na tarwatsa kwanciyar hankalinka da dukiyarka da sannu zan zama sanadin ajalinka. Da jin haka sai Lafar ya sake bushewa da dariya ya ta dariya kamar ba zai daina ba. Al'amarin da ya mata kada baiwa Shalis mamaki kenan ta fara zancen zuciyar ranta ta ce anya ko wannan sarki Lafar ne wanda na sani. A sani na tun daga ran da na cire wa Lafar sadakan takarsa yake tsoruna kuma yake tsoron lamarina. Menene yasa yanzu idan na shakka ta har ma yake magana cikin gadara. Ya zama dole a gare ni bayan na gama wannan yaki na yi bincike a cikin halar tsafi na gani ko shine Lafar na gaskiya. Wani bangare ne zai samu nasara a wannan azababban yaki da za a fafata tsakanin mutanen sarki Nurbas da mutanen sarki Lafar? Shin idan Shalis ta yi bincike a cikin halar tsafin ta za ta gano cewa Lafar da ke tare da ita ba na gaskiya bane? Idan ta gano hakan wani mataki za ta dauka? Wace irin bakar wahala su boka muzaffar za su sha a cikin ragowar tafiyar da ke gaban su zuwa kogon Darul Ikhsina kuma su waye za su rasa rayuwarsu a cikin tafiyar? Shin aljani Marifat da wasu zai amince da bukatun sarki Lafar? Shin Lafar zai samu nasarar mallakar Gimbiya da ramatin su ya mahayya a wure ta? Shin Gimbiya Rahila za ta cika burinta na samun ɗaukaka da matsayin da take nema? Yaushe ne Gimbiya ramatin su ya da Gimbiya Rahila za su ga juna? Idan sun ga junan wani irin azababban kishi za su yi? Tsakanin rundunar sarki Dujalo da rundunar sarki Maharazin su waye za su samu nasarar a bakin tekun Farisibiya? Marubucin ya ce mu haɗu a mazanjiya littafi na uku don jin ƙarshen hikayar jarumi Shaddad da kuma hikayar sarki Hulkas na birnin Romania. Kaɗan daga cikin littafin inuwar mutuwa. Kwatsam ba zato ba tsammani sai sarki Hayanin saka ga wata shirgegiyar inuwa a gabansu wacce ta cika sama da ƙasa. Nan take bakin halittun tawangama baki da kice da wata ƙidar mahaukaciyar dariya wanda ta hazara su girgizan ƙasa da bishiyoyi ya saka kama kakkarewa suna zubi a ƙasa. Ƙasa kuwa ta dinga darewa da rakai da mutane suka duka rufta a cikinta. Ihun mazaje ya cika dajin gabaki ɗaya. Ko da ganin wannan banada halittun ta da musu sai sarki Hayar ya dakawa halittar tsawa ya ce take inuwar mutuwa. Ki sani cewa yau dubinki ta cika idan kin isa ki wajar cikin siffar ki ta zahiri. Yau ga sarakuna uku masu mulkin wannan daula sun zo da kansu domin su kawar da ke daga yau da ƙasa. Ko da jin wannan batu ne sai aljana inuwar mutuwa ta tsoke bakinta ta dina dariya. Nan take kuwa ƙasa ta dina girgiza. Zafin shoyi da suka duka karyewa suna faduwa ƙasa da wakai ko da mutane waɗanda suka faɗa cikin ƙasa aka shiga zaune su sai da kowa ya dawo cikin hayyacinsa. Sannan aljanan inuwar mutuwa ta rike ta zama ainihin siffarta. Faruwar haka ne ke da wuya ne sai sararin samaniya ya sauya launi. Hadari ya gangamo ba komai ne ya haddasa hakan ba face tsaban tudun da ke fita daga kofofin gashin aljanan inuwar mutuwa sakamakon tsananin fusacin sa'an da saragunan uku suka yi araba da mamunan siffin aljanan inuwar mutuwa sai duka suka dimace suka razana ainihin suka ta kamar da tuya da bayar da gudu da mun ko a labari ba su taɓa jin labarin siffa mai matuƙar muni da kwarfi da ban tsoro ba kamar siffin aljanan inuwar mutuwa. In ba da ma suna da ƙarfin sayari ba da nan da ke za su haukace ko kuma su zube ƙasa matattu. Yana nan fitowa nan ba da jimawa ba daga mai iya mimiko kewa a kullum a kodayaushe Abdulaziz Sani Madaki.
A wani zamanin can baya an yi wani kafaitaccen gawurtaccen jarumi mai tsagwarin jarumtaka ta ban mamaki wanda yake rayuwarsa a cikin daji. Misal da tsatsar jarumtaka sa zai zama ƙauyenci ko ɓata lokaci. Kaɗan daga ciki kuwa ya kan saɓo giwaye guda biyu a kafaɗinsa haƙu da dama ya gudun sa'u da ƙiba tare da ya kaci ba. Ke wannan sadaukin jarumi yana da wata al'ada a kowace safiyar duniya. Idan lokacin rana ta fara haskar duniya ya kan ɗaga naraki kan ƙawansa mai siffar abin ban tsoro ya fuskanci kuro ya busa shi kusa. Sakamakon umarnin da gokansa ya yi masa tare da ya masa gargaɗin cewa a duk sa'an da ya kusa gode gari ya waye bai busa ba. To a ranar kwanakinsa na duniya sun zo ƙarshe ba makawa sai ya kamu da wata muguwar annoba da za ta zama sanadin adalinsa. Gashi kuma idan akwai abin da ya tsana a rayuwarsa bai wuce mutuwa ba. Baya fata ya zo ta ɗauke shi har sai ya cika babban burinsa na duniya da ke damunsa a zuciyarsa. A ɓangarori daban-daban na duniya busa ƙawanin da wannan gawurtaccen jarumi yake yi ba ƙaramin tayar hankalinsa yake haifar masa ba. Domin a kullum idan ya busa sai wani ɗan sarki ya mutu ko kuma wata ƴar sarki mai ɗaukaka a duniya ko kuma shi kansa sarki da kuma manyan matsafa ko attajiri ko kuma jarumai da yawansu. Kuma kwararren binciken matsafa ya tabbatar da cewa sanadin busa ƙafarsa. Da haka ne sarakunan duniya da manyan matsafa da jarumai da attajirai suka ɗauki ɗamarar zuwa yaƙarsa domin ya daina busa ƙafan saboda yana yin sanadin adadinsa da yayansu. Anya ko zai iya daina busa ƙafan? Tuna daina busawarsa daidai yake da daina wanzuwar numfashinsa a daidan duniya. Don jin amsar wannan tambaya nemi littafin mai suna busa a mutu. Busa a mutu ƙasaitaccen littafi ne da ya zo da sabon shafi sabon salon a fannin littafin yadda. Littafi ne da aka baje basira wajen rubuta shi tare da tsara shi a kuɗin bin abubuwan mamaki a cikin littafin wanda suka danganci tsagwaron jarumtaka ga kalaman soyayya nishaɗi al'ajabi da sauransu. Lalle kada ka sake a baka wannan ƙasaitaccen littafin wanda zai fito da ba ma'ana mai yawan shafuka. Yana nan fitowa nan ba da jimawa ba. Kada ka manta da sunan littafin busa a mutu. Sabon bidiyon mu, dan na subscribe sannan ka danna alamar